بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المهجلين وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 11 ga watan al-muharram hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1448 26 ga watan 6 miladiya 2026. Za mu ci gaba da karatunmu da muka saba yi a cikin littafin ra'aitun nabiya sallallahu alaihi wasallam, littafin da muke karanta sifofin shugaban halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tare da wasu ɓangarori na fa'idodi da ƙissoshi na waɗanda suka yi wuya da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka ganshi a mafarki, ya ba su saƙo, ya musu albishir, ya faɗakar da su gwargwadon dai abin da Allah Ubangiji ya sa ya samu. A darasin da ya gabata mun tsaya a daidai ƙissa na 73, kusan mun karanta ƙissan har na mana alkawarin cewa insha Allahu idan na dawo wannan satin za mu maimaita wannan ƙissa din. Ƙissa ne na wani makirci da aka shirya na sace na ɗauke jikin manzan Allah daga kabarinsa a shekara na 557 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Makiya musulunci suka shirya makirci na da su je Madina su ɗauko jikin manzan Allah daga kabarinsa, su sace jikin kenan, wal iyazu billah. Suka tsara yadda da su yi, suka tura wakilansu guda biyu da sifa irin na larabawa da shiga irin na bayin Allah, amma kuma makirci suka kullata a zuciyarsu. Suka je Madina, suka kama guri kusa da masallaci, gida kenan, suka kama haya suka zauna, sai suka bayyana kamar suna hidima ne wa masallaci, suna aiki ne wa masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya shafi share-share da abubuwa haka suke fitowa suna yi, kuma duk alamomin mutanen kirki ya tabbata tattare da su. Sallah, azumi, kullum su je baqi'a, kullum su zo su yi sallama wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe daga ɗakin da suke suna haƙar rami ta ƙasa, ramin kuma saitin kabarin sayidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. In suka haƙi ƙasa sai su zuba a cikin rijiyar da gidansu yake, wani lokacin kuma sai su saka a buhu, sai su je can baqi'a, makabartan baqi'a, sai su zubar da ƙasan. Suka zauna suna ta wannan aikin har sai da suka yi kusan su cimma haƙansu. To da al'amarin ya kai sun yi kusa su iso gurin da raudan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake, to sai Allah ya nuna ma wani sarki daga cikin sarakunan wannan zamanin, as-sultan Nuruddin Mahmud Zanki. Allah sai ya nuna masa wata mafarki, sai ya yi mafarkin manzan Allah. Manzan Allah yana nuna masa wasu mutane guda biyu ramammu, yana ce, ya Mahmud, ka tseratar da ni daga waɗannan mutanen guda biyu. Ya farka daga bacci a firgice shi wannan sarkin, ya sake kwanciya, ya sake mafarkin, ya sake farkawa, ya sake kwanciya. A dare ɗaya sai da ya yi wannan mafarkin sau 3. Da ya farka na 3 sai ya ce a kira masa wazirinsa, sunansa Jamaluddin al-Musali. Mutumin kirki ne, mai tsantseni, mai gudun duniya. Sai ya ba shi labarin, ga mafarkin da na yi, na ga kaza, na ga kaza, na ga kaza.
sai ya ce to ai wannan umarni ne daga manzan Allah, ai yanzu a daren nan za a fita a kama hanyar Madina, a je Madina akwai wani al'amarin da yake faruwa ne, ba wanda zai iya wannan abin in ba kai ba, amma ka ɓoye mafarkin kar ka faɗa ma kowa. Sai ya yi shiri a daren kenan, ya yi shiri ya fito da mahaya 20 tare da wazirinsa, kuma ya ɗibo dukiya mai yawa. Ya yi dogon tafiya, ya zo daga Sham zuwa Madina, ya yi kwana 16. Ya zo ya yi sallah a masallacin annabi, kuma ya je ya ziyarci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan ya zauna bai san me zai yi ba, yana ta damuwa, to yanzu yaya zai yi, ta ina za a fara, tunda wannan ru'uyan yana nuni annabi Muhammadu yana umurtansa da wani aiki ne, to yanzu yaya zai yi. Sai waziri ya ce masa, za ka iya gane mutane biyun nan da ka gansa annabi ya nuna maka su a mafarki? Sai ya ce zan iya ganewa. Sai ce to a kira waɗanda ma'aikatan masallaci gaba ɗaya, aka kira su. Ce to lallai sarki ya zo da dukiya mai yawa, kuma yana son zai yi rabo, don haka duk masu aiki a masallaci, masu hidima wa masallaci, dukkansu su zo su karbi sadaka, su zo su karbi kyauta, an zo musu da hadiya mai yawa. Duk jama'a suka zo, aka yi layi, aka karbi sadaka, kowa ya karba. Ya ce amma bai ga, waziri ya tambaye shi, ya ce ka ga mutane biyun da annabi ya nuna maka su a mafarki? Ya ce a ban gan su ba. Sai sarki ya tambaya, ya ce shin a cikin wanda suke aiki a masallaci, suke zuwa masallaci, akwai wanda suka rage wanda ba su zo ba? Sai aka ce wasu mutane ne guda biyu, mutanen Maghrib ne, ba su cin komai, su ba su karban komai a gurin kowa, su salihai ne. Sai ce a'a to aje a kira mun waɗannan mutanen. Aka je aka kira su, kawai sai ya ga ai waɗannan mutanen su ne annabi ya nuna masa su, ya cece shi daga waɗannan, ya tseratar da shi daga waɗannan mutanen. Sai ya ce musu, daga ina kuka zo? Suka ce mu daga Maghrib muke, kuma mun zo ne don mu yi aikin hajji, amma da muka zo sai muka zaɓi mu zauna mu ƙarasa rayuwanmu kusa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce ku faɗa mun gaskiya, ku yi gaskiya. Suka ce gaskiya suka faɗa, kuma suka dage akan maganinsu. Sai ya rabu da su, ya tafi, suka koma zuwa gidansu suka zauna. Daga baya sai sarkin ya ce a je gidansu a binciki gidan. Da aka je gidan ana bincika, sai aka samu dukiya mai yawa, aka samu alkur'ani, aka samu littafin linjila, aka samu wani waje sun rufe shi da wani shimfiɗi haka. Ana ta bincike sai aka samu dukiya, kuɗi da yawa a gidan. Sai kuma aka zo aka tarar da wani rami sun rufe shi da katako. Sai aka samu ashe wannan ramin nafaq ne, tono aka yi, tonon ya tunkari raudan manzan Allah gadan-gadan, har an yi kusan ma aje a cimma raudan. To mutanen Madina suka shiga cikin tashin hankali, su suna zaton mutanen kirki ne, masu tsoron Allah ne, ashe fasikai ne, makiya addini ne, an turo su zo su sace jikin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mashirmanta kuma mahaukata, in banda mahaukaci annabi yana raye ma ba a cuce shi ba. Wanda suka fi kowa kafirci ba su iya da manzan Allah ba, to mutum yaya ka iya da annabi Muhammad, yaya ka iya da manzan Allah? Ai ba yanda mutum, duk kiyayyen mutum wallahi bai isa yi da wani abu da annabi Muhammadu ba. Suka zo aka kama dukansu, aka doke su, aka musu kaca-kaca. Daga ƙarshe ma sarki ya ce a je a kashe su, aka kashe su, aka ƙona gawawwakinsu. Bayan an ƙona gawawwakinsu, sarki ya ce a je a tona jikin kewayen kabarin annabi, a je a tona babban tono, a narka dalma
a je a yi ma gurin wani ganuwa wanda babu wani abin da zai zo kuma ya da an toshe wannan kafan kenan. Haka kuwa aka je aka tona wannan hisar din, aka saka wannan dalma, narkakken dalma din, aka cika da gurin, sannan ya dawo garinsa. To kaga wannan kissa ne da yake nuna maka ganin annabi Muhammadu a mafarki gaskiya ne, kuma annabi yakan yi umarni a mafarki kuma mutum ya je ya aiwatar da umarnin, kuma ya je ya samu abinda manzon Allah ya faɗa masa daidai ne, babu wani abu. Wannan sarki da a ce ya kalli wannan mafarkin akan wani abu ne na mafarki da ba yi da tasiri, da bai je ya aikata abinda annabi ya masa umarni ba. Amma a dare ɗaya ya yi mafarki da annabi sau 3, annabi yana ce ka zo ka tseratar da ni, ka zo ka tseratar da ni, ka zo ka tseratar da ni. Daga ƙarshe ya kira wazirinsa ya ce ka ga mafarkin da na gani. Wazirinsa ya ce ma'anan wannan mafarkin shine ka tafi Madina a daren nan kuma kar ka faɗa ma kowa. Ya tashi ya ɗibi matafiya suka kama tafiya, mutane 20, su kansu ba su san yadda za a je ba. Kwana 16 ya yi daga Sham ya zo Madina. Yana zuwa Madina ya zo masallaci ya yi sallah nafila raka'a 2, ya je ya ziyarci annabi Muhammad, ya zauna ya ce to daga ina zan fara. Wazirinsa ya ce a kira duk waɗanda suke zuwa masallacin nan da wanda suke aiki a masallaci. Aka kira kowa, ce su zo sarki dai musu rabon kuɗi. Aka kira kowa aka musu rabon kuɗi. Waziri ya tambayi sarki ya ce ka ga mutanen da annabi ya nuna maka so a mafarki? Ya ce ban gan su ba. Waziri ya ce to a tambaya akwai wasu wanda ba su zo ba? Aka ce akwai wasu mutane biyu, mutanen kirki, in ban da sallah da ibada ba abin da suke sai hidima da share-sharen masallaci. Aka ce a kira su zo. Aka kira suka. Sarki ya ce ai waɗannan su na gani annabi yana nuna mun su. Ce me kuka zo yi? Suka ce mun zo aikin hajji ne, sai muka zaɓi mu zauna mu yi hidima wa masallacin manzon Allah. Kun tabbata? Suka ce kun tabbata? Suka ce Sarki sai ya ce to a bi su gidansa, a je a bincika gidan da suke. Aka je gidan, ana zuwa aka samu dukiya mai yawa a gidan, aka samu ƙur'ani, aka samu linjila, aka samu wani rami, sun tona rami amma sun rufe shi da wani abu, aka ɗaga. Da aka bincika ramin sai aka ga ashe sun haƙi rami ne ya tunkari raudan annabi da su je su tona kabarin manzan Allah. Aka kama su aka musu kafirin duka. Da yamma sarki ya ce a kashe su, aka kashe su, aka ƙona su. Sannan sarkin ya ce wannan raudan manzan Allah, iya kewayen kabarin manzan Allah a yi tono, a tona babban kwalbet, a tona babban ganuwa, sannan a narka dalma a cika ganuwan da shi. Haka aka yi. Daga wannan abun kuma sarki ya koma gida. Allah ya ba shi babban rabo na samun yin wannan hidiman ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka annabi Muhammadu ba a cutansa, ba wanda ya isa ya cuci manzan Allah, sai dai ya cuci kansa. Kafiran da suka fi kowa zalunci ma da baƙin hali da ƙulli da makirci ba su iya da manzan Allah ba. Allah ya kare manzan Allah da Allah ya ce wallahu ya'asimuka minan nas. Allah zai kare ka daga mutane. Allah da ya ce masa ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Allah da ya ce fa sayakfikahumullah. Dan haka duk wanda zai zo da wani abu dan ya cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ba zai iya cutar da manzon Allah ba. Hamma qaumun bi qatlihi fa aba as-sayf wafa'an wafa'ati as-safwa. Wanda suka nemi su kashe manzon Allah suna da yawa, amma takwabin da suke dagawa dan ya kashe manzon Allah, takwabin ne yake ce musu ni ban isa in je jikin manzon Allah ba, ni ban isa in taba annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ko tarihi ka je ka tambaya, gurin da yafi ko ina sarƙaƙiya a gurin yaƙi da ka samu annabi yana gurin, amma har annabi ya ƙara rayuwarsa ya yi shekara ya je yaƙi sau 28 ko 27 ba a kashe manzan Allah a gurin yaƙi ba. Sai dai a ce annabi ya ji ciwon ma annabi yakan ji ciwo ne don a saka albarka mashahidai da wanda jininsu ya zuba a wannan wajen, don su ma su samu alfarman
ran da jininsu ya zuba annabi shi ma ya ji ciwo ko jininsa ya zuba a wannan rana, amma babu wanda ya isa ya zo kan manzon Allah ya koma lafiya, babu shi a duniya, babu shi. Kafirai da suka shirya makirci suka kewaye gidan annabi da daddare, barade sama da 40 suka je gidan manzon Allah da daddare suka kewaye da nufin da su shiga su kashe manzon Allah kisan gwani. Allah ya sanar da manzon Allah ya ce tashi, annabi ya tashi, ga su ga manzon Allah amma Allah ya saka musu bacci. waja'alna min bayni aydihim suddan wa min khalfihim suddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Aka rufe idansu, annabi ya ɗibo ya zuzzuba ƙasa a kawukansu. don haka kaga ashe ba dai shirin ɗan adam ba. Kuma annabi ya yi tafi dogon tafiya, suka fito suka yi tabin annabi suna neman yadda da su je su cimma annabi a hanyarsa na hijira. waqtafa israhu suraqatu fastahawathu fil ardi safinun jarda'u. Aka bi manzan Allah aka bi sawunsa, amma aka je ga su ga annabi ba su iya cutar da manzan Allah ba. Ga suraka ga annabi bai iya kama manzan Allah ba, sai juyawa yayi, ya zo ya sake shiga cikin kogo. Suka zo lam tahumi wiqayatullahi agnat an mudha'afatin min ad-duru'i wa an alim min al-utami. Dan haka sunnan Allah shine abinda Allah ubangiji ya kiyaye, to babu wanda ya isa ya shafi wannan abin. Duk wanda kaga hannu ya je kansa, kai tafi ku fitar da shi. Duk wanda kaga Allah ya bari hannu ya je kansa, to Allah ya ga dama ne. Duk wanda kaga wani abu ya same shi, Allah ya ga dama ne. Ba wanda zai iya cutar da manzon Allah, kai ba manzon Allah ba wanda zai iya cutar da wani abu. Inna ma akhta'aka lam yakul li yusibaka wa ma asabaka lam yakul li yukhti'aka. Abin da ya kuskure maka dama ba zai same ka ba, kuma abin da ya same ka dama ba zai kuskure maka ba. To kun ga wannan kissan tana ishara zuwa ga yadda Allah ubangiji ya ba wa annabi Muhammadu kariya daga dukkanin mahara da dukkanin makiya. Allah ya kara ma annabi wasila da fadila. Anta tamliku misra wa taksiru tatar. Taken wannan kissan kenan, kissa na 74. Haka al-amir al-bardajani annahu yakdumu al-muzaffara sayfuddin qans fi sigrihi annahu kana alayhi qummal kathir فكنت أسرهه وكلما قتلت قملة آخذ منه فلسا أو أصفعه. فبينما أنا أسره ذات يوم قلت له والله أشي امرأة كمسين. فقال لي طيب الله قلبك أنا أؤديك امرأة 50. فصفعته وقلت ويلك أنت تؤديني امرأة 50؟ قال نعم. فصفعته قال لي إيش عليك؟ قال إلا امرأة 50 وأنا والله أؤديك ذلك. فقلت له وكيف؟ قال أنا أملك الديار المصرية وأكسر التتار وأؤديك الذي طلبت. فقلت له أنت مجنون، بقملك تملك الديار المصرية؟ قلت نعم رأيت النبي في النوم فقال لي أنت تملك مصر وتكسر التتار وقول رسول الله حق لا شك فيه وجرى ذلك. الأمير البردجاني ياتي ya zamo yana yin hidima wa al-muzaffar Saifuddin Qans, ɗaya ne daga cikin manya-manyan sarakunan Misra lokacin yana yaro a zamanin daular Usman Empire. Ya ce shi wannan Saifuddin Qans ɗin yana yaro, kansa da ƙwarƙwata. Ya ce to idan na zo sai ina warware gashinsa, ina cire mishi ƙwarƙwata. In na cire ƙwarƙwata sai in ce ya bani taro. In ya bani shi kenan, in bai bani ba kuma na rankwashi kan. Ya ce wata rana ina tsefe gashinsa ina cire masa ƙwarƙwata. Ya ce sai na ce kai ina son Allah ya bani mataye 50, ma'ana irin kuyangin nan mataye guda 50.
sai ya ce min to ba damuwa zan baka. Ya ce sai na rankwashe shi sai na ce masa kai da mai da ka bani mata 50 ɗin da kwarkwatan kanka. Sai ya ce ni dai na ce maka zan baka. Sai ya sake rankwashinsa sai ya ce na maka alkawarin zan baka. Sai ya ce to a ina da ka samun ka bani. Sai ya ce ai ni dan zamo sarkin Misra, ni ne zan karya Tatar. Ba zamanin Usman yan faya ba ne, zamanin Abbasiyawa ne, ko zamanin Usman yan faya, haka ne. Ce to kai mahaukaci ne, ya da ka yi ina da ka samu abin da ka ce za ka bani. Sai ya ce ai na yi mafarki da manzon Allah, annabi ya ce min dan zamo sarkin Misra kuma ni dan yi nasarar karya Tatar, kuma manzon Allah faɗinsa gaskiya ne, babu kokonto a cikin faɗin manzon Allah. To su magabata aslan idan sun yi mafarki da manzon Allah ba wai suna ganin sa karamin sha'ani bane. Idan sun yi mafarki da manzon Allah to suna ganin wani babban al'amari ne, wani al'amrul ilahi ne ya zo musu. Ba wai al'amari bane da dai zamanto wani abin da za a ce ana shakkansa ko ana kokwantansa, ko sai an tsiye wanda ya yi mafarkin an ce masa me ya gani, yaya ya gani, a wani sifa ya gani. Magabata ba su haka. Kawai na yi mafarki da annabi, to umarni ne, bushara ne, alkhairi ne. Duk magabata akan haka suke tafiya. A yanzu ne dai, ko kuma tintini dama akwai masu inkari. Kun san wannan addini Allah ya jarabce shi da masu inkari, ya jarabci wannan addinin da waɗanda suke shirya ma addinin makirci. Amma kuma Allah Ubangiji zai cika addinin, duk makircin da ake shirya ma addinin nan Allah zai cika shi. yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi. Suna son su buce hasken wannan addinin, su kawar da wannan addinin. Suna ganin da iya abin da suke yi na makirci da su iya kawar, amma Allah zai cika addininsa. To tuntuni wannan addinin yana da magauta waɗanda suke ƙoƙarin sai sun ɓata addinin, sai sun ɓata suran addinin, amma Allah Ubangiji bai yadda ba. Kullum addinin ƙaruwa yake yi, buɗuwa yake yi, kuma faɗaɗa yake yi, kuma har alƙiyama ya tsaya Allah Ubangiji zai ci gaba da tayar da wanda za su tsaya akan wannan addini, suna kare alfarman wannan addini. Zargin mai zargi baya damunsu. To magabata idan sun yi ru'ya da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba su daukan sa wani abun wasa. Ru'ya da manzan Allah gaskiya ne. Duk wanda yi mafarki da manzon Allah to hakika ya ga gaskiya. Idan manzon Allah ya ce masa kaza a mafarki to gaskiya ya faɗa masa. Kai ko wanda ba manzan Allah ba, idan dai mutum ya koma ga Allah ya yi wa Fati ka gan shi ya faɗa maka magana a mafarki, to wannan maganan gaskiya ya faɗa maka, saboda suna darul haƙƙi ne, kuma babu abin da suke faɗa idan ba alhaƙu gaskiya ba. To sai kisa na 75 bi alamati surati tabara. Taken kisan kenan ista'zana shaykhu ali khawaja bazk rahimahullah falamma dakala alaihi ra'ahu shaykhan muhiban bahiyan فقال من أين الشيخ؟ قال من غربة. قال ألك حاجة؟ قال أنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الملك الشاه. قال يا شيخ أي شيء هذا الحديث؟ قال إن أوصلتني إليه بلغت الرسالة، وإلا فأنا لا أنصرف حتى أجتمع به وأبلغه ما معي. فدخل الخواجة بزغ على السلطان فأعلمه بما قال الشيخ. فقال السلطان أحضروه. فلما حضر قدم للسلطان مسواكا ومشطا وقال له أنا رجل لي بنات وأنا فقير لا أقدر على جهازهن وتزويجهن، وكل ليلة أدعو الله تبارك وتعالى أن يرزقني ما أجهزهن. فنمت ليلة الجمعة من شهر كذا ودعوت الله عز وجل أن يرزقني بمعونة عليهن. فرأيت النبي فيما يرى النائم فقال لي أنت تدعو الله عز وجل أن يرزقك بما تجهز به بناتك. قلت نعم.
ya Rasulallah. Qala li imdi ila fulan wa sammahu bi izzi malik shah ya'ni as-sultan wa qul lahu qala laka Rasulullah jahiz banati فقلت يا رسول الله إذا طلب مني علامة ماذا أقول له قال قل له بعلامة أنك كل ليلة عند النوم تقرأ تبارة سورة تبارة فلما سمع السلطان ذلك قال هذه علامة صحيحة وما اطلع عليها غير الله وما أطلع عليها غير الله فإن معدبي أمرني أن أقرأها كل ليلة عند النوم وأنا أفعل ذلك ثم أمر له بكل ما طلبه لتجهيز بناته وأجزل عطيته وصرفه. wannan kisan ya ce wani dattijo, abinda kisan nan yake cewa shine wani dattijo ya zo gurin ɗaya daga cikin sarakunan daular Usmaniyya. Da ya zo sai ya nemi ya gana da sarki, sai aka ce masa me yake tafa da shi, me ya zo da shi gurin sarki, sai ya ce ni ɗan aiken manzan Allah ne zuwa gurin sarki. Sai aka ce masa to menene saƙon manzan Allah, sai ce ni baran faɗa ba sai na gan shi, in kun haɗa ni da shi zan faɗa, amma in ba ku haɗa ni da shi ba zan yi ta jira sai na samu ganinsa. Sai aka shiga gun sarki aka ce to ga wani ya zo gurinka ya ce shi ɗan aiken manzon Allah ne, sai ce a shigo da shi. Da ya zo sai ya kawo wa sarki aswaki, ya kawo masa kum irin na taje kai, ya ce abin da ya kawo ni gurinka, ni ina da 'ya'ya mata kuma ni talaka ne, bani da abin da zan aurar da su. Duk daren duniya ina addu'an Allah ya azurta ni abin da zan aurar da waɗannan 'ya'yan nawa. Da na yi bacci a daren juma'a na roƙi Allah ya azurta ni da abin da zan aurar da 'ya'yana, sai na yi mafarki da annabi Muhammad. Sai na ce wa manzan Allah, ya manzan Allah ka roƙa min Allah, Allah ya bani abin da zan aurar da 'ya'yana. Sai manzan Allah ya ce to ka tafi gurin wani, ya ce sai ce in zo gurinka kai Malik Shah, in zo gurinka ka ambace shi da shine Malik Shah, shine as-sultan. Annabi ya ambaci sunansa, ya ce ka je gurinsa ka ce masa in ji ni ya aurar da 'ya'yanka mata, ya baka abin da za ka aurar da 'ya'yanka. Sai na ce manzon Allah to idan na tambaye shi na ce masa menene alaman da zai gane saƙon daga gurinka ne, me zan ce mishi? Annabi ya ce ka ce masa saboda kullum diddaren duniya yana karanta suratu tabara kafin ya yi bacci. Da sarki ya ji haka sai ya ce kwarai diddaren duniya ina karanta tabara, kuma duk duniya ba wanda ya sani, Allah ne kawai ya sani, malami na shehi na shi ya ce ina yi. Ya ce don haka duk abin da kake nema za mu baka. Ya ba shi duk abin da yake nema, ya aurar masa da 'ya'yansa, ya sallame shi. Kun ga har yanzu wannan yana nuna misdaƙiyan gaskiyan wanda ya ce ya yi mafarkin manzan Allah, kar ku karyata shi. Duk wanda ya ce ya yi mafarkin manzan Allah, kar ku karyata shi, sai dai ku kula da labarinsa. Idan a labarinsa da akwai shubuha, ko a labarinsa da akwai wani alama na rashin tsoron Allah ta yanda yake so ya yi wani abu na son zuciya ya fito, to annabi baya umarni da son zuciya. Annabi baya umarni da son zuciya. Duk abin da ka ga manzan Allah ya faɗa to gaskiya ya faɗa, saboda shi ne as-sadiqul amin. Yana raye mai gaskiya ne, bayan yana barzakhu ma mai gaskiya ne, a alkiyama ma mai gaskiya ne. Kuma har yanzu wannan kisan yana nuna mana wani darasi. Darasin shi ne wallahi duk abin da wani musulmi mumini ya yi na kirki, in dai musulmi ne Allah ya karɓi wannan aikin, sai annabi ya san wannan abu. Duk abin da muke yi na zikirai, da abin da muke yi na nafiloli, na azumi, na ibadu, duka manzan Allah ya sani. Wannan ayan na wa'alamu anna fikum rasulallah, to wannan ayan har yanzu tana aiki. Annabi yana cikinmu, yana ganin motsinmu, ya san abin da muke yi. In mun yi abu mai kyau yana jin daɗi, kuma in mun yi abu mara kyau yana nema mana gafaran Allah.
don haka wafatin manzon Allah ba daidai bane da wafatin da mutuwan mutane. Wafatin manzon Allah intiqali ne, canja waje ne, ba ma wafatin manzon Allah ba, duk wanda kaga ya mutu ba ya kare bane gaba ɗaya, canja waje yayi. Ballantana manzon Allah shugaban halittu gabaki ɗaya, wanda Allah Ubangiji ya bashi tasrifi cikin malakutu samawati gaba ɗaya, don haka duk abin da yake faruwa a duniya annabi Muhammadu ya sani. Shi yasa da aka ga mutum abu zai faru sai annabi ya zo ya faɗa wa mutum abin, ya ce ai kaza zai faru ko kaza. Sayyida Ummu Salma lokacin da aka kashe al-Imamul Husain a Karbala, kafin labari ya zo Madina, annabi ya zo ya bata labari ya ce ɗazu aka kashe al-Imamul Husain. Don haka annabi yana nan. Akwai hadisin da ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba wani wanda zai yi ibada ko ya mun salati sai Allah ya tashe ni ya ce mun wane dan wane dan wane dan wane ya maka sallama, annabi ya ce mayar masa da sallama. Yanzu kaddara wannan, a ce duk lokacin da mutum ya ce assalamu ala rasulillah ko mutum ya yi salati ma annabi, sai annabi ya an tashe shi ya san wanda ya yi. Akwai wani sakan ko sa'a wanda ba a yin sallama wa manzan Allah a duniya? Ba wani awa ko minti ko sakan ko kyafta ido, kai koda da ƙarfan fana ne na ƙwayan zarra, babu wani zamanin da ya wofanta ga barin aminci. In dai numfashi yana bugawa, to ana yin salati ma annabi Muhammad, ana yin sallama wa annabi Muhammad. Don haka kaga annabi Muhammadu da'iman a cikin karɓan koke-koken halittu yake, da'iman a cikin amsa sallaman halittu yake, kuma da'iman a cikin mayarwa yake. Don haka idan wai na ji wai wani yana cewa wai yanzu idan ka zo ka ce Allah ya kai gaban annabi, kana nufin ka aiki Allah kenan, ka aiki Allah kenan. To kaga masu irin wannan tunanin wawaye ne, bayan wauta ga rashin imani, bayan rashin imani ga jahilci, abun ma ya musu yawa. Aini duk abin da na aikata na alheri a duniya, to ina son Allah ya kai gaban annabi Muhammadu ne. Kuma gaban annabi, in dai kai mumini ne kai kyakkyawan aiki, to sai ya je gaban manzan Allah, sai ya je gaban manzan Allah, annabi ya gani ya sa albarka, kuma sai annabi Muhammadu ya yadda Allah zai karɓi wannan aikin. Don haka da ka ga magabatanmu in mutum ya yi abu sai su ce Allah kai gaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, saboda shi ne wanda duk abin da ya je gabansa to ya zama abu mai albarka. Idan dai Allah Ubangiji ya yarda al'amarinka ya je gaban manzan Allah, to fayil ɗinka babu bincike a cikinta, babu maganin bincike akan aikin, ba maganin bincike akan fayil ɗin, saboda abin ya zo gurin wanda yana kai sako gurin Allah babu wasiɗa, kuma babu wanda yake tara wannan aikin, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na biyu kuma daga cikin fa'idodin wannan, fa'idodin surorin Ƙur'ani. A cikin Alƙur'ani akwai surori wanda suke ɗauke da manya-manyan sirri, daga cikinsu akwai tabara. Duk wanda ya lizimci karanta suran tabara duk rana, to wani babban al'amari zai faru cikin al'amarinsa, kuma dai cika da imani, kuma ƙasa ba dai ci namansa ba. Wannan haka yake, duk wanda ya rike karanta suratu tabara, tabarakan lazi biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, duk dare yana karanta suratu tabara, to suratu tabara almunjiyatu ne, tana tseratar da mutum daga azaban kabari, kuma tana hana ƙasa ta ci naman jikin mutum, kuma tana ɗaukaka sha'anin mutum a duniya. Balle suratu yasin, wanda manzon Allah ya ce suratu yasin ita ce zuciyan alƙur'ani. Duk wanda a duk ranar duniya zai karanta suratu yasin sau 3 a kowane yanayi ne, ko a ce da asuba ya yi ɗaya, da la'asar ya yi ɗaya, in zai kwanta ya yi ɗaya, to zai bar duniyan nan a cikin rufin asiri, kuma 'ya'yansa ba za su tagayyara ba. Suratu yasin ba sai ka sha wahala ba, Allah ya baka mafatihul kunuz. Mafatihul kunuz ɗin nan su ne waɗannan surorin. Daga ciki akwai suratul kafi, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wasiya da karanta suratul kafi duk ranar juma'a. Babban al'amari ne, babban sha'ani ne. Ranar juma'a, kafin kai juma'a ka karanta suratul kafi, in ka manta ma ko bayan juma'a ne ka karanta suratul kafi, za ka gani abubuwan al'ajabi da su na faruwa cikin
sirrinka dai zamanto maktum, Allah zai rufe sirrinka, zai girmama sha'aninka, kuma ba zai bari wani abin cutarwa ya iso kanka ba. Suratul Kahfi ko kuma ayoyin ƙarshe na suratul Baqara, manzon Allah ya ce idan mutum ya karanta ayoyi guda biyu kafin ya yi bacci to sun ishe shi ibadan daransa gaba ɗaya. Wasu ayoyi su ne amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Idan ka karanta amanar rasul zuwa ƙarshen suratul Baqara aya biyu ne aiko, kafin ka yi bacci to daidai yake da tun daga farkon daren har ƙarshen daren ka yi ta ibada a cikin wannan daren. Man qara'a ayataini fi lailatihi kafatahu, wanda ya karanta ayoyi guda biyu a darensa sun ishe shi. To haka ga sunan burjik zaka gansu kamar suratul waqi'a, wanda manzon Allah ya ce wanda yake karanta suratul waqi'a ba zai yi talauci ba, iza waka kenan. Kamar suratul mursalat, wanda manzon Allah da kansa lokacin da sayyiduna Abubakar ya ce shifta ya Rasulullah, kayi furfura ya manzon Allah, kanka yayi furfura. Annabi ya ce shayyabatni hud wal mursalat, da suratu hud da suratul mursalat ita ce ta saka ni furfura. Wa amma yatasaalun da suran amma yatasaalun, to kamar suratul mursalat annabi yana yawan karanta ta, da suran amma yatasaalun da suratu hud. Duk abin da kake nema na alkhairin duniya da lahira yana cikin alkur'ani. Duk abin da kake nema na alkhairin duniya da lahira, da buɗi da tsari da ɗaukaka da biyan bukata duk yana cikin alkur'ani. Kai dai Allah ya sanar da kai kuma ya baka dama ka lizimci yin wannan abin ne kawai. wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. To wannan shifa din duk wani abin da ka sani na cutan jiki da cutar rai da cutan zuciya babu abin da baya cikin alqur'ani. To don haka wannan yana cikin fa'idodin suratu tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yana ba wa mutum babban alkhairi kuma yana ba shi mulki wanda mulkin baya gushewa. Allah ubangiji ya taimake mu. Sai qabla hajjihi lita'addubihi ma'i. Takin wannan kisan kenan kissa na 76. Kissa na 76. Hajjal malikul mu'azzam walidul maliki salahuddin al-ayyubi ولما اجتاز بالمدينة المنورة على ساكنها الصلاة والسلام تلقاه أمير المدينة وخدمه خدمة بالغة وقال له أريد أن أفتح لك الحجرة الشريفة لتزور زيارة خاصة لم ينلها غيرك. قال معاذ الله أن أتحجم وأتقدم على هذا والله إني في طرف المسجد وأنا أعد نفسي ممن أساء الأدب فإني أخبر بنفسي فمثلي لا ينبغي أن يتدانى هذا المقام الشريف إجلالا له وتعظيما. فرأى بعض الصلحاء النبي في المنام وهو يقول له قل لعيسى إن الله قد قبل حجه وزيارته وغفر له ولأم إبراهيم لتعدبه معي واحترامه لي. الله أكبر الله أكبر. لدبي ومن زال الله babban sha'ani ne. Ladabi wa annabi Muhammadu babban sha'ani ne. Munanta ladabi wa manzan Allah babban laifi ne. Wannan kissan abin da yake cewa shine mahaifin Salahuddin al-Ayyubi, mahaifinsa ya tafi aikin hajji. Da ya je zai shige Madina, sai shugaban Madina na wannan lokacin sai ya ce masa, ya tarbe shi, ya girmama shi, ya masa hidima, ya masa abubuwa na girmamawa. Sai ya ce kuma zan buɗe maka cikin rauda ka shiga, ma'ana dan buɗe maka cikin kabarin annabi Muhammadu ka shiga, ka samu wannan matsayin kuma ka samu wannan albarkan saboda girmama ka. Kun san abin da ya ce? Sai ya ce ma'azallah, ina neman tsarin Allah. Ya ce ni ba zan iya saka ƙafana in shiga wannan gurin, in shiga kan kabarin manzan Allah. Ya ce ni dai a bar ni a gefe in zauna.
ya ce saboda ni idan na shiga tare da abin da na sani na ƙazanta na da laifuka na, ina ganin na yi su'ul adabi ne wa manzan Allah. Misali na bai kamata ya kusanci wannan wajen ba saboda girmama annabi Muhammad. Ɗaya daga cikin magabata sai ya yi mafarkin annabi Muhammad. Annabi Muhammadu ya ce wannan bawan Allah ya karɓa aikin hajjinsa, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta ma iyalansa gaba ɗaya saboda ladabin da ya yi ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka shi sha'anin manzan Allah sha'ani ne na Allah. Sha'anin ladabi ga manzan Allah babban al'amari ne. Wallahi akwai abin da kana ganin ma ba wani abu bane na ku zo mu gani, amma babban al'amari ne a gurin Allah abin da ya shafi manzan Allah. Ka bi a hankali. In za ka yi magana a kan lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kai taka tsantsan. Haka idan ka ga mutum ya ce maka shi lamarinsa na annabi ne, to duk hauragiyansa ka yi taka tsantsan dangane da al'amarinsa. Lamarin manzan Allah babban al'amari ne. Ga Ibnul Hajj malami ne, waliyi ne, sufi ne, yana fassara Qur'ani da ya zo karanta fassara wala saufa yu'dika rabbuka fatarda, sai ya ce in annabi ya cika ceto to babu dan wuta. Abin da ya fassara kenan. Bayan ya rasu da shekara 40 aka yi mafarkinsa, aka gan shi a mawuyacin hali, aka ce me ya faru da kai bayan ka yi wafati? Ya ce tun da na yi wafati na samu kaina a cikin mawuyacin hali saboda fassaran da na yi na ce in annabi ya cika ceto. Ku duba maganan fa, a zahirin maganan ba komai ba ce, amma babban al'amari ne saboda wanda ya san annabi idan ya yi magana a kan annabi Muhammadu to fa ba ƙaramin al'amari ba ne fa. In annabi ya cika ceto sai ya sa sharaɗi, shi kuma sharaɗi zai iya karɓan in ya cika in bai cika ba. To shi kuma manzan Allah baya karɓan sharaɗi wajen cika, shi a cike yake. Wa iza akastal ahda aw ahatahu fa jami'u qawlika zimmatun wa wafa'u, duk lamarinsa cikakke ne babu tawaya. To haka al'amarin manzan Allah yake. In aka zo ana maganan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kai kurum, in kaga mutane suna kutsawa cikin manzan Allah, ka kyale su, ka rabu da su, ka yanke zumunta da su, kar ka zauna a gurinsu. Ba abin dariya bane, ba abin wasa bane, al'amari ne mai girma. Saboda haka kun ga zamu dauki wani darasi anan, zamu dauki babban darasi akan wannan sarkin. Shine mahaifin Salahuddin al-Ayyubi. Zai tafi aikin hajji da zai wuce Madina, ya tsaya ya ziyarci annabi, sai sarkin Madina na lokacin ya girmama shi, ya masa liyafa, ya masa hidima sosai, kuma ya ce zan buɗe maka kabarin annabi ka shiga saboda girmama shi. Sai ya ce wallahi ni ban isa in shiga kabarin annabi Muhammadu ba, ban isa ba. Ya ce yanzu mutum mai kazanta mai laifi iri na in shiga kabarin annabi kamar na yi su'ul adabi ne. Ma'anan ya shiga kabarin annabi kamar a buɗe masa gurin da ƙubban nan yake, ya shiga ya je ga shiga gurin da annabi yake kwance. Ce wallahi ban isa ba. Ya ce ni dai ka bar ni a gefen masallaci. Allah ya ji kan malam Farfesa Umar Sani Fage ba dan ya mutu ba. Wannan mutumin babban bawan Allah ne, babban bawan Allah ne, yana girmama manzan Allah girmamawa na yankan shakku. Shi ma idan ya je masallacin manzan Allah, na ji daga bakin ɗansa Yusuf, ya ce sau da yawa ko sau ɗaya yake shiga ne, ko bayi shiga ma sai dai ya tsaya daga can yana hango alƙubbatul khadra yana ziyaransa saboda tsoro da girmama annabi da ganin ƙwarjinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce mu dai a bar mu a gefen masallaci, a bar mu a gefe. Shi yasa yana daga cikin adabu na ziyarar manzan Allah wanda ba su sani ba, suna ganin idan ka je ziyara wajen babu salam ka yi ta shiga wani abin nan ne. To kowa dai gwargwadon imaninsa. Amma bayan Allah in sun shiga sau ɗaya a rana ba su komawa. Annabi ya san mun zo mun yi sallama, kar mu je wajen sake shiga mu je mu yi wani su'ul adabi. A'a, idan mun je mun yi sallaman mu roƙi Allah ya karɓa.
fataqabbal minni ziyarata ya habibi rasulullah, ka karbi ziyaran ya annabi Muhammadu. In ya karba shikenan, in ya karba ba komai. Saboda idan ka zo girmawa da ziyaran annabi, zuciyanka takan amsa wani kiran da yake yi, zuciyanka yakan samu muwajaha. Ƙalla ma mutum ya shige wannan wajen zuciyarsa bai ji wannan yanayin ba, sai dai wanda kuma Allah Ubangiji ya haramta musu. Allah ka raba mu da haramtawa. To idan ka zo ka shige ka ji wannan yanayin, to idan ka dawo ta iya yiwuwa bara ka ji wannan yanayin ba. Don haka sai ka yi maintaining ɗin waridi da haske da abin da ake samu na madadi da kuma alkhairi na shiga gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka idan an shiga rauda, wani da ka ga in an zo askarawa suna ce ka bar kaza, wani sai ka ga ya tsaya yana jayayya da su. Ba a jayayya a gaban manzan Allah. Ana ce maka bari to bari, ana ce maka yi. Duk wanda kaga zai jawo a yi wani musu ko a yi gardama a wannan wajen, to bai da hankali. Ba gurin gardama ba ne, ba gurin musu ba ne. Ko zaluntanka aka yi a wannan wajen, ka yafe ma kafin ka bar gurin. Aka ce ɗan manzan Allah sayyiduna Aliyu Zainul Abidin, jikan annabi, ɗan sayyiduna al-Imamu Hassan, akwai wanda ya zo ya mare shi. Sayyiduna Ali Zainul Abidin sai sake miƙa masa ɗayan gefen, sai ya sake marinsa. Ya juya zai tafi sai ya ce tsaya, ya ce na yafe maka. Ba na san ranar alkiyama mu tsaya da kai a gaban Allah muna gardama akan kamari ɗan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka na yafe maka. Don haka idan ka je wajen manzan Allah, to ana tahalli da waɗannan sifofi na tawadu'u da ƙasƙantar da kai, ka ji ma babu kai gaba ɗaya ma, ma'ana ka ya zamanto ka ɓaci, ba ka jin kanka, kawai annabi Muhammadu kake ji, ba ka ganin kanka annabi Muhammadu kake gani. Ai shine abin da Shehu Ibrahim ya ce, walau sawwaruni fil haqiqati lam yaraw siwa shakhsi mahbubin bihi natamattau fa ba'isu Ibrahim li shauqi wahidun falastu usannihi wa lam aku ajma'u. Ai abin da yake nufi kenan, gaba ɗaya tasawurinka da komanka ya narke cikin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana san manzan Allah, Allah ya ƙara mana kusanci da manzan Allah, Allah ya samu cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokaci yayi ko har ma ya ɗan gota, to adatan mukan ba da addu'a, amma ai kusan abin da ya shafi ru'uya da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kam ai kusan mun babba da abubuwa da yawa a kansu, mun babba da abubuwa da yawa a kansu, sai dai kuma na san ba a ƙoshi ko? Mala wannan duk zalamanka sai ka kawo hadiya a wannan addu'a. Wannan wato babban fa'ida ne na ganin manzan Allah a mafarki ɗin. Ai muna bayarwa, mun babba da wasu da yawa a baya, to kuma samun fa'idodi mabambanta yakan sa mutum ya zamanto yana da abubuwa na samun kusanci mabambanta. To wanda yake so ya ga manzan Allah a mafarki, ya yi sallah nafila raka'a biyu. Raka'an farko ya karanta Fatiha, ya karanta suratul Ikhlasi kafa 100, kul huwa kenan. Raka'a na biyu ma ya karanta Fatiha, ya karanta suratul Ikhlasi kafa 100, sai ya karanta wannan addu'an sau 3. Ya muhsinu, ya mujammilu, ya mun'imu, ya mutafaddilu, ya muhsinu, ya mujammilu, ya mun'imu, ya mutafaddilu, ya muhsinu, ya mujammilu, ya mun'imu, ya mutafaddilu, arini wajha Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sai ya karanta wannan addu'an sau 3, ya roƙi Allah a daransa. In Allah ya ba shi tagomashi a daren, zai ga manzan Allah. In bai gani ba, washi gari ya sake yi. In bai gani ba, wata washi gari ya sake yi. In bai gani ba, ya yi ta yi. Haƙiƙa zai ga annabi Muhammadu a mafarki inda ya rike wannan. Sallan nafila raka'a biyu, raka'an farko Fatiha kul huwa 100, raka'a na biyu Fatiha kul huwa 100, sannan ka karanta wannan addu'an sau 3, ya muhsinu, ya mujammilu, ya mun'imu, ya mutafaddilu, arini wajha Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Shi ma ka karanta shi sau 3,
sannan ka kwanta ka yi bacci. Insha Allah za ka ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Shi ma kuma akwai magabata da suka ba da wannan, suka ce wanda yake so ya ga manzon Allah a mafarki ya yi sallah nafila raka'a 2, ya karanta duk abin da ya samu a wannan nafilan. Bayan ya idar sai ya karanta wannan addu'an sau 100: ya nuran nuri, ya mudabbir al'umuri, ballig ruha muhammadin minni tahiyyatan wa salaman. Ya nuran nuri, ya mudabbir al'umuri, ballig ruha sayyidina muhammadin minni tahiyyatan wa salaman. Ya nuran nuri, ya mudabbir al'umuri, ballig ruha sayyidina muhammadin minni tahiyyatan wa salaman. Sai ka karanta, idan ka karanta shi sai ka kwanta, bi iznillahi za ka ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu ganshi, Allah ya sa mu ganshi, Allah ya sa mu ganshi. Allahumma kama amanna bihi wa lam narahu fala tuharrimna Allahumma ru'yatahu wa amitna ala sunnatihi warzuqna ittiba'ahu ya rabbal alamin. Sai kuma du'aul fathi, wancan addu'an ganin annabi Muhammadu ne, to ga du'aul fathi kuma. Shi du'aul fathi ɗaya ne daga cikin addu'an da ɗaya daga cikin waliyan Allah Shibli yake yi. Du'a'ul fathi, idan an ce alfathu buɗi ne cikin komai, buɗi cikin imani, cikin kusanci da Allah, cikin duniya. Don wasu suna tsammanin idan an ce fatahi ana nufin kawai a duniya ne, a ganka da abubuwan duniya shine fatahi. Ba iya shi bane fatahi. Fatahi shine ka samu fatahi na kusanci da Allah, ka samu fatahi na wilaya, ka samu fatahi na zuciya. To wannan shine fatahi mafi girma. To idan ka rike wannan addu'an da ka samu fatahi mai girma a cikin zuciyanka da imaninka da kuma rayuwanka na duniya, domin idan ka rike shi Allah zai wadatar da kai daga wanda ba shi ba. Allah zai wadatar da kai daga tambayan wanda ba shi ba. Shine duk bayan sallan subahi, bayan ka yi salatin annabi Muhammadu 100, ka karanta wannan addu'an sau 3. Allahumma ya fattahu افتح لعبادك مغاليق الأسباب والأبواب واكشف كروبهم ونور دروبهم واغفر ذنوبهم وافتح لهم أبواب فضلك ورحمتك وأنت خير الفاتحين. اللهم يا فتاه افتح لعبادك مغاليق الأسباب والأبواب واكشف كروبهم ونور دروبهم واغفر ذنوبهم وافتح لهم أبواب فضلك wa rahmatika wa anta khairul fatihin. Ka karanta wannan addu'an sau 7 bayan ka karanta salatin annabi Muhammadu 100 bayan kowane sallan asbahi, da ka samu fatahi cikin imani, fatahi cikin zuciya, fatahi cikin rayuwanka na duniya gaba daya. Muna roƙon Allah ya mana fatahi na arifai. Allahumma ftah alaina futuhal arifin. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin fatihil khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.